Ni ina tambaya a wani littafi ne ka ce min ai ina magana da masu hankali ne, to lalle na amince kai mai hankali ne da muke magana da kai. Amma na san cewar wannan surutun da kai ba alkur'ani ba ne. Kuma shi magana ina kai ka shi rubutun duk wata magana a duniya in dai ba alkur'ani aka gani ba ƙarya ne? In dai ba addini, in dai ta addini ce, to ba ta daga cikin wanda in ka mutu za a caje ka saboda wannan. Ai akwai abin da yanzu misali ina a ka karasa maka nake karasa maka. Kawo aya akan abin da ka faɗa. Duk wata magana. Yau bari in karasa sai na kawo aya. Ba ka kawo aya sai dai kai ta magana ta molan ka kawai kai ta surutu waje ɗaya. Ba magana aya. In dai ba za ka iya kawo aya ba to da ya za ka kare Qur'ani da kace ka yarda da shi. Ai ba maganar molan ka malam duk a maganar da nake. Tun da muka fara magana da kai fa ban ji ka janyo aya ko ɗaya ba ni sai na faɗa kuma sai ka karyata ni. Kai kuma an ce ka kawo aya sai ka ce in an ce ka kawo aya kuma ba za ka kawo ayan ba. Yanzu magana kake cewa duk wata magana ta addini in dai ba a cikin Qur'ani aka samu ba to wannan magana ƙarya ce. Shin nace ka kawo min aya. Ka gane sai ka kawo min aya sai ka ce min ga aya da tace duk wata magana in dai ba a cikin Qur'ani ba ta addini to ƙarya ce. Sai ka kawo min aya. Ba wai ka ƙaryata haka kawai kuma ka ja baki ka yi shiru ka tafi wani surutu ba. Ai ba ƙaryatawa ne ba. A'a. Bayani nake son na yanzu misali ai kaga an yaƙi. Bayanin ka gaskiya ne ko ƙarya? Bayanin da yanzu zaka min gaskiya ne ko ƙarya? Wannan bayanin da zan ma bare a sha. A'a. Yanzu in dai ba Qur'ani zaka kawo ba to ƙarya kake tunda kaga kai ma haka kace duk wani bayani na addini in dai ba Qur'ani ba ƙarya ne to kaga kai ma yanzu ka ja min aya kawai. Yawa to bari in maka ƙaryar. Ai an yi yakin Uduko a Najeriya. Yanzu in an bani labari sai na ce ba a yi ba? A'a. Yanzu an yakin Badar ka san an yakin Badar. Yakin Badar ai wannan ya zo cikin Alkur'ani malam. Ina to gaya min kawo min aya. To yanzu tsakaninka da Allah kai ba cikin Alkur'ani ka yakin Badar ba. Ka kawo aya kar ka tafi wani waje kawo min aya inda Allah ya bayanin yakin Badar. Walaƙad nasarkumullahu fi badarin wa antum azillah. Ba gaya maka yaki ne anan. Gaya min inda aka faɗa maka cewa yaki ne. To ba labarin yakin bane kai anan ka rantsa da Allah ba labarin yaki bane. Ai tambaye ka nake sai ka tabbatar min da hujja. Walaƙad nasarkumullahu bi badarin. Allah ya taimake ku a Badar. Badar ɗin nan zai iya zamantowa wani wuri ne. Zai iya zamantowa kishin ruwa suke ji. Allah ya ba su ruwa. Zai iya zamantowa wane ne faɗa maka cewa Badar anan yaƙi ake nufi? To alhamdulillah Badar ɗin nan da na farko akwai magana akan hasken wata. Wasu kuma suna cewa kasuwa ce saboda Qur'ani larabci ne wannan magana dole. Suwaye wasu karka tafi wani waje Malam Muhammad suwaye wasu. Ban gane su waye wasu ba malaman da kake bayani da yanzu malamai kai da za su fassara ma Qur'ani kenan to da suna kan fassarwa suke ai dama wanda ya fassara ba a roman ka kamar yadda kake bayani ina bayani a roman ka ba wanda ya fassara ai da shi yanda manzo Allah ya fassara ai kamar manzo Allah ne ya fassara Badar yaki yake nufi ka kawo min inda Allah walaqad nasarakumullahu bi badr wa antum azilla Allah ya taimake ku a Badar. Badar ina nace maka zai iya zamantowa wani wuri ne zai iya zamantowa wato ruwa suka nema Allah ya saukar musu kaga Allah ya taimake su sai ka gaya min wani irin taimako na yaƙi ko taimako da suna jin yunwa Allah ya ba su abinci ko taimako na suna buƙatar ruwa Allah ya saukar musu da ruwa yanzu in ka ce na yaƙi ne ni kuma sai in ce maka taimako ne na buƙatar ruwa Allah ya taimake su da shi ta me za ka tabbatar da gaskiya ka ni in tabbatar da gaskiya na yanzu amma Badar sai ka gaya min cewa Badar nan yaƙi ake nufi amma ka yadda an taimake sun aiko? A'a yanzu ka yadda an yakin Badar. Kwarai kwa na yadda. To sai ka kawo min Qur'ani inda Allah ya ce yakin Badar. In aka ce yaki ana nufin al-ghazu. Shine yanzu maganar da muke kenan ai. Yawwa sai ka kawo min Qur'ani inda aka ce yakin Badar. Kawai an ce Allah ya taimake ku a yakin Badar. Yawwa. Sai ka kawo min Badar ina ana nufin taimako ne a wajen yaki ko taimako ne na suna buƙatar ruwa Allah ya ba su ko taimako ne suna buƙatar abinci Allah ya ba su. Allah dai bai gaya mana wani irin taimako ba a bakin ka yanzu nake jin cewa Badar ne tunda kai baka yarda da hadisi ba baka yarda da tarihi ba. Ai karka ce ban yarda da su ba ni kadai ne ban yarda da su ba tun da muke wannan magana fa na kawo maka sahabi ma da bai yarda da su ba. Yanzu dai gaya min Badar din nan a ina yake. Badar a cikin Alkur'ani ne aka yi magana ba cikin hadisi ba. Ya ake nufi da Badar a cikin Qur'anin? Ai na gaya ma abin da Badar take nufi. Akwai haske in
lokacin da wata ya haske din wannan ana ce wannan a Qur'ani zan samu koko bayanin ka ne kwarai ku a Qur'ani za ka samu gaya mun inda Allah ya ce Badar ga abin da yake nufi hasken wata yake nufi kawo mun to okay shi ne na tambaye ka larabci ne Qur'anin malam a'a yanzu sai ka kawo mana sai ka kawo min inda Allah ya faɗa yanzu duk wani larabci Qur'ani ne duk wani larabci Qur'ani ne okay to shi ta yanzu shin Badar din wannan a wannan littafi ta zo ba a Al-Qur'anin bane a Al-Qur'ani ta zo amma wa ya gaya maka yaki ne to kai wa ya gaya maka ba yaki bane ni na gaya ba ina da abin da na dogara da shi na fahimci yaki ne wanda kai baka yarda da abin da ni na yarda da shi ba yanzu kai ne zaka tabbatar min Badar din nan yaki ake nufi kaga sai ka ce min ga inda Allah ya ambaci Badar yana nufin yaki to Allah ya saka ma da alkhairi malam abin da ka dogara da hidin wannan gaba ɗayan sa zato ne saboda haka in ma ka faɗa zai zama zato ne kamar yadda na gaya maka wasu ina gaya ma kamar yadda wasu sun ce kasuwa ce ka sai ka kawo min naka yaqinin a Qur'anance sai ka ce min ga inda Qur'ani yace Badar yana nufin yaki ne in babu ka ce babu kawai molanka ne kai ne kai tunanin yaki kuma kai dogaro da abin da mu muka dogara da shi kuma ka zo kana karyata mu a'a ba wani magana ni ba abin da ya ma dogara ne da muka dogara da shi wajen in aka ce Badar ana nufin yaki kuma yanzu kai da kanka ka ce yaki ake nufi kuma ka kasa tabbatarwa a cikin Qur'ani ka ce yaki ake nufi kawai da Allah ya laqad nasarakumullahu bi Badarin wallahi ka dogara ne da waɗannan littattafan da kake kafirce musu har ka fahimci cewa yaki ake nufi ka fahimci Qur'ani da shi kuma yanzu ka zo kana son ka zille malam ba magana zillewa shi fa wannan maganar da kake kai ma abin da ka dogara da hidin na ga ma na abokar bai ma yadda a rubuta kowane littafin wannan ba ta yake a bar su da Alƙur'ani. Badar tukun tabbatar min da Badar cewa yake ake nufi in ka kasa to shikenan. Ba magana kasawa Badar din nan kai ma cikin Qur'ani ka ganta ka kawo min ita cikin wani littafi. Tun da a cikin Qur'ani ne kuma akwai masana dole haka ne littafi ba. Yanzu da Allah ya ce Allah ya taimake ku a Badar wa yawma Hunainin to shi kuma yawma Hunaini fa. Ban yadda littafi ba kace. Ka ce ban yadda da littafi ba ko? Ba ka yadda da komai ba sai Qur'ani. To shi yasa kamar yadda Abubakar kamar yadda Sayyidina Umar hima bai yadda da komai ba sai Al-Qur'ani. Ko baka yadda da shi bane? Ina zuwa kafin mu zo nan. Yanzu dai in ka gaza cewa Badar ana nufin yaki ne to sai ko mu koma wajen maganar Umar. Yanzu ka yadda da Umar tukunna? Na yadda da Sayyidina Umar. Kai ka san Umar ne? A'a. Ai ku kuka faɗo na san dai akwai sahabi to kai da ka san Umar ka san Umar na san yi mana waye shi a'a ba waye shi zaka ce mun ba ai zaka ce ina na san ina na san yi zaka ce yawa an jero sunansa dan babu wani mutum da ba a yin sa da suna aka jero sunansa a cikin littattafan ku in kuma ba sunansa Umar bane dama ku kuka faɗa an ce shi ya ce muna magana ne akan bai yadda da kowanne littafi ba sai Alƙur'ani to tsaya bai yadda da kowanne littafi Alƙur'ani kai ma hakan ne tsaya tuku na gaya maka ɗazun yanzu na ce maka ka kawo min inda aka faɗa ba za ka iya kawo ba na inda aka faɗi me kai yanzu kana kofowa ne daga maganan dan masussuka yanzu na ce ka kawo min ruwayar ba za ka iya kawo ba amma muƙaddara mu je a maganar ka dan na sani wallahi ina ce ka kawo mu ruwayar a Muslim ba za ka iya kawo ba ko a cikin Bukhari ba za ka iya kawo ba kawai ka ji ne a bakin masussuka to yanzu ba zan maka magana akan Umar na farko kafin in maka magana akan Umar na tambaye ka akan Badar yaki ake nufi ka gaza kawowa kawai walaqad nasarakumullahu bi Badarin Allah ya taimake ku a Badar yanzu baka tabbatar min cewa wannan taimakon a wajen yaki ne ko ba a wajen yaki bane amma mana yanzu taimako ne ko ba taimako ba ne? Taimako ne amma a wajen yaƙi ko ba a wajen yaƙi ba shine tambayar. Yawwa kana ji ko malam? Kai kanka ita aya ana ɗauko ta daga farko zuwa ƙarshe ko kuma shi da ma yanda Alƙur'ani yake ɗauko min ita daga farko. Bari in gama mana ko? Ko baka yadda in gama ba? Ɗauko min ita daga farkon to. Yawo kamar yadda ɗazu muka yi bayani na ce maka Alƙur'ani yana fassara kansa da kansa ne. Kuma na ce ka fassara min wannan zi'ati a Ƙur'anin cikin gaza. Ina kai ka. Kai baka yadda yana fassara kansa da kansa ba. Yanzu wannan zi'ati ka fassara min ita a Ƙur'anin ce ka gaza. Wannan abin ka Allah yansurkum ka fassara min ita a Ƙur'anin ce ka gaza. Amma duk akwai. Na kawo a'a to ai yanzu kai zaka tabbatar mu akwai ko babu.
ai ba sai na tabbatar maka ba, Allah ne ya tabbatar Allah ne ya tabbatar. To sai wannan zalla yace wanzala alaikal qur'ana tibyanan likulli shay'in. To shin nace maka ba idan aka ce tibyanan likulli shay'in in baka fahimta ba sai ka tambayi malamai su gaya maka me ake nufi da tibyanan likulli shay'in. Okay, shi tibyanan din iyamuranci ne ko yarbanci ne? In baka fahimta malam ya ga abu wannan Qur'ani da larabci ne. Yanzu duk wanda yake jin larabci ya dauki Qur'ani ya fasara maka. Dan kawai kana jin larabci. Dan kana jin larabci to kenan ba to naji yanzu misali ba zan kawo maka a Qur'anance Allah ya ce wa salli alaihim kai sallah akan su. Haka shikenan na fasara maka daidai? Kuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wato ka karba daga cikin dukiyarsu ka tsarkake su sai ce wa salli alaihim. Ana nufin kai sallah akan su? Dan larabci ne? Dan an ce tibyanan likulli shay'in shikenan kawai bayani ne game da dukkan komai. Yanzu na tambaye ka ina ne aka samu wannazi'ati fasaran wannazi'ati a cikin Qur'ani baka kawo ba. To sai nake so in nuna maka tsiya tukun. Sai nake so in nuna maka cewa Qur'ani an saukar da shi da larabci kuma an saukar wa balarabe shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma da yazo ba Qur'ani kadai ya karanta musu ya tafi ya juya baya ba. Yayi wasu maganganu domin fassaran Qur'ani mai girma. Ya karanta wani littafi a fito da maganan fili. Ya tukun yayi wasu maganganu ya karanta wani littafi kamar inda Qur'ani yake littafi ya karanta wani littafi an ga hanke ma. Sai ka faɗa min inda aka haramta rubuta wani littafi a Qur'ani. Inda aka rubuta wani littafi kuma? Qur'ani. Malam an ce fa wani lillazi ne ka tafi kitaba. Malam wannan ayan ba ta hana littafi ba ce. Tsaya. Fawailul lillazina. Aha, ƙara sama ayar. Yaktubuna kitaba. Aha. Bi aidihim. Aha. Sun mai kuluna. Aha. To kake ce min malam. To baka ƙarasa da mana. To ai ba he na ƙara ba kai dai ka sani ai bukata ta dama an ka sani ayar karshen ta shine zai fito da maganar. Alhamdulillah ai tun da ba ina magana da wanda bai sani bane alhamdulillah tun da ka sani ka san inda na nufa. Yanzu wannan aya ita ce hujja ka cewa ba a rubuta wani littafi. To ba hujja bace malam. Tambaya ta kake koko neman sani. Yawa ita ce hujja. To wailul lil ladina yaktubuna alkitaba. Kalmar azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi bi aidihim da hannayensu. Sun kuluna sannan su ce hada min indillahi wannan daga wajen Allah ne. Yashtaru bihi domin su saya samanan kalila su musanya shi da wani kuɗi ɗan kalilan. Wannan lokacin da ayan nan ta sauka Bukhari yana nan Muslim yana nan. Ok, ba sa nan ayan ta sauka? A'a tambaya nake ai. A'a ba sa nan. Ba sa to da wa Allah yake nufi? Malam ka karanta Raddul Azhan. Abubakar Gumi ya ce har mutanen mu ne yanzu malam. Da Raddul Azhan ne. A'a, to amma kai baka yarda da shi ba? Abubakar Gumi ya ce har mutanen mu ne yanzu ba wai magana Yahudawa nan da kuke malam. Bari ga ma duk wanda ya rubuta sai ka gaya mun da wa Allah yake nufi tunda ka ce babu Bukhari a lokacin babu Muslim a lokacin da wa Allah yake nufi. Ok, to kai ka ɗauki Allah ne kamar mutum kenan, wato Allah bai san cewar za a zo yanzu a rubuta ba kenan. Ok, yanzu kai kana nufin Allah ya faɗa abin da babu su kenan lokacin da yake maganar. Ok, to dama shi Qur'ani yana bai magana gaba da baya mai dama? Yana magana ne da wanda suke wajen kuma ya shafi 'yan baya. To yanzu ina son ka tabbatar mu waɗanda suke wajen. 'Yan baya sai sun kwatanta da na gaba. Sai sun kwatanta da na gaba. Yanzu kana nufin magana yan baya ba kenan hujja da aya ka tabbatar ka san ayar sosai kafin ka kafa hujja da ita kuma ka to maganan ba ta shafi yan baya ba ina zuwa ka tabbatar za ka amsa kowace tambaya da take da alaka da ayar ka tabbatar kafin ka kafa hujja da ita to shi yasa nake tambayar ka su wane ne ake nufi da su fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba dole akwai wanda Allah yake nufi da su a wannan lokacin. To in muka san su to sai mu auna na 'yan baya shin za mu musu hukunci da irin nasu yanzu ya ayyuhal ladina amanu akwai wanda Allah yake nufi da su shine su Abubakar su Umar Usman Aliyu da sauransu. Yau to yanzu banda mu kenan banda kai to tsaya mana tukun ni sai nayi irin nasu sai in shiga baka yi to tsaya mana to yanzu idan nayi irin nasu sai ka mun hukunci da irin nasu shi yasa Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi idan yan baya sun yi imani da irin abin da ku kuka yi imani da shi to sun shirya to yanzu fa Allah ya saka da alkhairi to fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba
Malam Bakar Allah ya saka da alkhairi. Dole akwai wanda Allah yake nufi da su kafin ka kawo maganar Bukhari da Muslim to su Allah yake nufi. Allah ya saka da alkhairi malam. Yanzu zaka ga wanda Allah yake nufi da fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim su Allah yake nufi da su. Malam daga na ƙarshe kamar yadda kai bayanin kace ina kai ka mana. Muslim ba Allah ne ya shigar da su ba kai ne ka shigar da su ba Allah ne ya shigar da su ba. Yanzu sai ka faɗa mun farko wato su wane ne Allah yake nufi da alladhina yaktubuna alkitaba sai ka ce ga wanda ake nufi ga wanda ake nufi kuma sai ka faɗa min littafin da suka rubuta a wannan lokacin sai mu kwatanta littafin nasu kuma mu kwatanta su da Bukhari da Muslim shin ya kamata mu shigo da Bukhari da Muslim cikin ayarin su kaga sai yanzu da musu malam inda muna adalci maganan ba za ta yi tsoro ba maganan mu ta kusan yankewa yanzu shin waɗannan wannan da suka rubuta din kin Bukhari da Muslim ba na Allah bane ko na Allah ne yanzu dai baka maganan za ta yanke Bukhari da Muslim na Allah ne ko ba littafin Allah bane ka gaza amsa min na farko tambaya ta kenan so waye na farkon alladine ai ka samu wannan kai ma Bukhari da Muslim littafin Allah ne ko ba na Allah bane yanzu dai ka gaza amsa ta zan baka wannan amsar amma ka tabbatar ka gaza amsa min tambaya ta na yadda na gaza ba wai babu bane in dai alqur'ani ne amma Bukhari da Muslim littafin Allah ne to ka tabbatar min tunda baka gaza ba wallahi in ka ce min ka gaza to ni kuma za mu ga maganar Bukhari da Muslim littafin Allah ne ko ba malam na ce maka wallahi na gaza amma ba babu cikin alqur'ani ba amma Bukhari da littafin Muslim littafin Allah ne za mu dawo Bukhari da Muslim tunda littafin Allah ne ka gaza malam na ce maka na gaza amma ba da ka tama da yanzu ne zamu shiga maganar Bukhari da Muslim yau ka dan da ka ta malam kana ji na yawa kana ji ko yawa na gaza amma ba babu cikin alkur'ani ba amma yanzu Bukhari da Muslim littafin Allah ne ko ba na Allah bane akwai a cikin Qur'anin ni abin da kace ba babu ba a cikin alkur'anin akwai da na ce maka ba littafin Allah bane shine kake so in ka maka yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila ba zan maimaita maka tambayar waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu sannan su ce wannan littafin daga wajen Allah ne su ne za su ce littafin daga wajen Allah ne na ce maka to suwa Allah yake nufi in ka faɗa musu to sai mu kalli Bukhari da Muslim sai mu ga shin za su shiga ayarinsu ko ba za su shiga ayarinsu ba yau ka gama dan Allah ka daina katse ni sai ka faɗa min su wane ne Allah yake nufi da alladina yaktubuna alkitaba tunda ka tabbatar min babu Bukhari a lokacin babu Muslim kuma sai ka faɗa min littafin da suka rubuta kaga in ka faɗa min to shikenan yanzu sai mu zo kan Bukhari da Muslim kace min ka gaza ba za ka iya wannan amsar ba shi ne ce maka to shikenan mu je kan Bukhari da Muslim din sai kace ba gazawa kai ba kace kace ka gaza amma ba za ka ce babu su cikin Qur'ani ba sai nace akwai su din shi ne nace maka an ka tambaye ni amsa gano malam in ka tambaye ni amsa in dai ka tambaya ne abin akwai cikin alqur'ani shine nake ce maka ni din na gaza amma Qur'ani bai gaza ba yanzu yin Bukhari da Muslim littafin Allah ne ko ba na Allah bane wannan magana za ka amsa ma ai na ce maka ni na gaza kashin kaina na gaza kashin wannan ta mana malam da ka kalma ce da ni ma na yarda da ita Allah bai gaza ba domin Allah ba gajiye bane Allah bai kasa ba to alhamdulillah to littafin Bukhari da Muslim na Allah ne wannan irin tambayar in an samu wannan tambayar ya dauki amanar sako ya ba manzo Allah kuma ya bashi amanar yayi bayanin sakon wannan haka yake malam abinda baka same shi ba kamar yadda na baka misali baka same shi ba a cikin Qur'ani raka'o'in sallah baka same shi ba cikin Qur'ani sai nace maka cikin Bukhari yawa sai ka koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai maka bayani malam cikin Bukhari zaka ce Bukhari da Muslim littafin Allah ne yanzu dai kai da za a samu raka'o'in sallah a cikin Bukhari da Muslim a'a ba za a samu ba sai a alkur'ani in ma an samu a Bukhari to akwai alkur'ani Bukhari da Muslim littafin Allah ne malam tambayar da nake maki kenan tabbatar min na Qur'anin wallahi da mu zo kan cewa Bukhari da Muslim littafin Allah ne amma ba za mu zo ba sai mun share wannan kurar ka tabbatar cewa akwai raka'o'in sallah a cikin Qur'ani don Allah ka tabbatar ko kuma shi ma ka dora akan tambaya ta Bukhari da Muslim littafin Allah ne ni ma in ka tabbatar min da wannan zan baka amsar da kake so Bukhari da Muslim. Bukhari Allah ne. To shikenan ya maka bayani. Bukhari yana da malaminsa. Malaminsa yana da malamin. Malam maganan bu ta kare. Maganan bu ta kare. Wallahi maganan bu ta kare tunda baka ba ba zan yadda ba. Wallahi ba zan tsaya ba zan yanke kawai. Ko ka ga in kuma kana so kan ne yanke ga mun littafin Allah ne. Kar ka gudu.
wallahi zan gudu. Bukhari ya ce maka ya rawaito hadisi daga wajen Allah ne? Okay, ba na ta bane littafin kenan. Daga wajen manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A'a ba, ne dai tambaye ka ai kai ma ka ce littafin Qur'ani ma ba na manzo Allah bane, na Allah ne. To kaga shin Bukhari da Muslim na Allah ne? Zancen Allah ne. Littafin Qur'ani zancen Allah ne. Bukhari zancen Allah ne, Bukhari da Muslim zancen Allah ne. Bukhari da Muslim babu inda Bukhari ya ce maka daga wajen Allah ya rawaito, in akwai sai ka kawo. Okay. To ba magana Allah bane kenan. So ka ce ba magana manzo Allah bane. Sha ni abin da na tambaya yanzu ina so ka gane ka tabbatar da ni cewa ba magana Allah bane, sai in tabbatar maka ka ce min ba magana manzon Allah bane. Ai malam ka dora tambaya akan tawa, ka Bukhari da Muslim littafin Allah ne. Yanzu Bukhari da Muslim ba maganar manzon Allah bane, sai ka ce min ina Bukhari ya ce maka wannan littafin daga wajen Allah ne, ina Bukhari ya faɗa? In za ka yi adalci sai ka faɗa. To alhamdulillah, abin da nake so kenan, tunda ba littafin Allah bane, kamar yadda kake kira na in bihi malam, ba zan bihi ba, kyale ni da alqur'ani na mu kun lafiya. To ka gudu kenan.